ka tsaya ka kalli asirin da muka sauke dollars. Dala ce, dala 500, dala 500 kuɗin Amurka. Insha Allahu Rabbi dala 500 kawai ba ƙaramin kuɗi ba ne. Shi ma ɗin dai ɗazu-ɗazun nan muka sauke shi da yamma a dai 13 dai ga Nuwamban nan a yau ɗin nan. Shi da Zarifi muna gabatar da shi a koda wani lokaci muna yin shi. Ba mu da aiki in ba ma tasarifi sai da turarika, tasarifi, zeba, yin bincike, fitar da matsaloli da sauran mallakar Ubangida, mallakan rufin baki da faraƙu da duk abin da ake buƙata mu muna gabatar da shi nan take cikin sauƙi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba muna koda ko fata alkhairi musamman mutanen mu na ƙasashe da sauransu da sauran al'umman mu wanda suke biyo wannan shafi na farin jini mai tarin albarka to dan gatan malam biyu muna ɗauke da asiri wanda muka fitar da shi ɗazu da yamma muna 13 ga Nuwamba muka fitar da dala 500 kuɗin Amurka nan take a cikin sauƙi. To insha Allah Rabbi ga masu buƙatan aikin tasarifi nan take a cikin sauƙi ba wani wahala gare shi ba. Asiri tasarifi minti 10 minti 15 an riga an kammala maka duk inda kake a faɗin duniya za ka iya ɗaukar number mu kai mana magana a WhatsApp ba wani abu ne ko ka kira mu ko ka tura mana saƙo ta a kowane lokaci muna gabatar da aiki. Yanzu haka aiki zan shiga na ce bari in tsaya in ɗora wasu bidiyoyi na wani dukiyoyi wanda na fitar a yau ɗin nan insha Allah na ce bari in ɗora su kafin da wanda zan yi in Allah ya kai mu gobe da dare shi in Allah ya kai mu yau da dare shi ma idan na riga na gabatar wanda na samu na ɗauka zan ɗora muku shi insha Allah kamar dai yadda aka saba. Muna yin haka ne don mu ƙara wa mutane ƙwarin gwiwa, mu ƙarfafa wa mutane gwiwa ga bayan Allah wanda suke cikin matsala suna buƙatar dukiya, suna cikin matsala suna buƙatar mafita kuma ba yadda za su yi. To insha Allah bi za a iya ɗaukar number mu a mana magana an da dai al'amari ne na taimako kuma al'amari ne na tasarifi wanda nan take cikin sauƙi za a gama shi nan take alfarmar sirrina sallallahu alaihi wasallam muna farin ciki kuma na godiya sosai kuma muna muku fatan alkhairi za a ɗaukar number mu a mana magana.